ai ka dan mudidi wallahi yau sai na tabbatar ma da cewa ni jarumin namiji wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sahura. Sahura. Kenan wallahi. Wallahi kenan. Shikenan mi? Wallahi. Daga wurin kiɗe mun ka taho wallahi. Nope. Ni dai ta kawo yamin dariyar kashin mun muke. Ni ɗaya ba da wani zance na zo. Ta ku zo mu da dandali. Dandali? Wallahi son ke ni a wuce. Lantana to haka ya ke zon zuruto an tambaye kaɗan na tace ɗin rekon gishirin rayuwata. Ni karkara ranka ta kaf ni ke bari ke jiya ko a yake jiya. Ke san irin yadda son ke kama ni cikin antata? Nope. Wallahi ban ji ban gani. To ma ina ci in ba ambaci sunan ki ba mun gan nika bai tsamin ga hannu. To ni gaskiya ku ga mini ya kuke suna. Yanzu dai Sahura. Wallahi zance mun ka taho wurinki. Ni dai taho wurin ta shi dan rakiya. Mun ka taho wurinki. Shi dan rakiya na. Nope. Yawwa. To ni da oi. To ni ku al'ami wani irin so ne kuke mini. To kai ka fara gaya min yadda kake so na. Ya aka ce kai bayani kana yadda kaka son ta gai. Ni dai gaskiya yadda na ka son ki kamar yadda in na ɗauko tuwo ina jin yunwa in ji wani cikin maki Ni. Bonk. son ki abin. Wa hakika wanda ka sai ki da gaskiya. Kika bari kika da wani huhun ma'ahu. Saura. Kin bani kin da wani huhun ma'ahu can wanda ban san ma waye shi ba. Katon banza Kawai dai abota muke da shi. To me yasa ba zan yi kuka ba? To ai ni ba na ce na dauke shi ba. To ai ni ba na ce na dauke shi ba ne. Kawai ka kama yin kuka. Abin dariya to. Yasa ki dariya ko? Yanzu kun ga san menene? Bayana ya je garin can. Ya ce so min rikoda. A'a, rediyo dai ko? Rikoda? Rediyo aka ce mai rediyo. To shine. Don haka ni yanzu da kai ku yi min rawa in gan duk wanda ya fi iya rawa to shi ne. Irin ta goroso ko kuma irin ta. Wannan dai da aka haka. Shoke ka shiga wuta. Shoke ka shiga wuta. Kada ka saka kuka. Kada ya saka kuka. Kada ka saka kuka. Bonk. Wata na ɗan kan na sa ta dariya na sa ta da. Yanzu wa zai fara? Wa zai fara? Ku yi min rawa to in gani. Bari in kunna mu. Nope. Bonk. Wallahi ba ta yin kama an kashe. Nope. Bonk. Wallahi ta yin kama ya. Nope. Ke, kuma nan ko.
isa wallahi. Baka ga shi yadda yake yin rawan bai da haka. Ani ma na yi haka. Ba za ka wuce da wallahi. Ni ka san me? Gashi. Dama yi wa. Nope. Bonk. Saura. Wai me yasa kuka yi? Kinju mana. To me yasa shi kuka? Ta dankali. To me yasa shi kuka? A gani kiri a samun. Kunya muka ji. Bari in faɗa miki. Ina son ta. Wa. Dun Allah. Wa. Ya san ko sannan magajinki ya ta wannan ba ko magajinki ba gudu ne kai ba. Nope. Na rike da Allah ba ina rike. Billahi la ilaha illa na rike da Allah ko magajinki kuwan gudu. Mina na magajinki danwa ko magajinki na ci uban shi. Ni ga tuwa iya shege ni ne na kwada daji. Ka kake ni na kwa iya shege ni da Allah iskan kware. Wai. Nope. Ba na ni ka shaida tara shashashan mutane ke wuce gida. Ya. Wuce! Ya. Ina ni ya. Yaya mu. Wato renin tun ɗazu ina tsaye wurin mai ina kallon ku kuna dabsa rawa kuna kwaɗuwa kuna tashi kai wato saboda tsabar rashin mutunci da shuri ne ko Wallahi iskoki na shiga wata iskoki na shiga ta ban san ma na bola. Wallahi ka Allah ka hankuri. kai jibi ka ato abinda ato kun tsaho yarinya karama wai tana sa ku sarawa ko kunya ba ku shi Aton banza na wallahi. wani irin soyayya Wallahi ko ba ba ni son ta kai Nope. saurara Eh. Allah ya san sake dawo da kuke tara waɗanda sha bakin garkar ga sai na ci mutunci Mutahi. wuce ne ce kai abun ga ya kai sai ke min wuce dankali fa ya sai min. dankali kau dankali ya yi wuce Mutahi. sai na an shi Bonk. ba da ita kika sa Sama da gida. To, daga yau duk wanda da sake gani ya tuwo wurin nan yana wanga shirmi wallahi sai na hada shi da yan sanda Nope. Ya ni dan uwanka ne yan ka sani. sanda zan sa su kama ko wallahi su ba ku bala'i kashi Wallahi. sai ku ba mutane wuri juwan don ka kai